بل لهم موعد لن يجدوا من دونه موئلا وتلك القرى أهلكناهم لما ظلموا وجعلنا لمهلكهم موعدا وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا فلما بلغا مجمع بينهما نسيا حوتهما فاتخذ سبيله في البحر سربا فلما جاوزا قال لفتاه آتنا غداءنا لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا قال أرأيت إذ أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت وما أنسانيه إلا الشيطان أن أذكره واتخذ سبيله في البحر عجبا قال ذلك ما كنا نبغ فارتدا على آثارهما قصصا فوجدا عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما قال له موسى هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا قال إنك لن تستطيع معي صبرا وكيف تصبر على ما لم تحط به خبرا قال ستجدني إن شاء الله صابرا ولا أعصي لك أمرا قال فإن اتبعتني فلا تسألني عن شيء حتى أحدث لك منه ذكرا فانطلقا حتى إذا ركبا في السفينة خرقها قال أخرقتها لتغرق أهلها لقد جئت شيئا إمرا قال ألم أقل إنك لن تستطيع معي صبرا قال لا تؤاخذني بما نسيت ولا ترهقني من أمري عسرا فانطلقا حتى إذا لقيا غلاما فقتله قال أقتلت نفسا زكية بغير نفس لقد جئت شيئا نكرا قال ألم أقل لك إنك لن تستطيع معي صبرا قال إن سألتك عن شيء بعدها فلا تصاحبني قد بلغت من لدني عذرا فانطلقا حتى إذا أتيا أهل قرية استطعما أهلها فأبوا أن يضيفوهما فوجدا فيها جدارا يريد أن ينقض فأقامه قال لو شئت لاتخذت عليه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين،
والصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الذين آمنوا به وأيدوه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه. اللهم ثبت جناني وعجل الحق على لساني وأعوذ بك أن أظلم أو أظلم وأعوذ بك من أن أقتال من تحتي إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. يوم مسلمي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna yi wa Allah godiya, Sarki mai kowa mai komai, ya sake dawowa da mu a yau, ƙarƙashin karatun littafinsa mai girma Alƙur'ani, a cikin wannan wata mai albarka. Yau, Ramadan yana da kwana 12 na wannan wata wanda yake mai albarma. Na Annabi sallallahu alaihi wasallam yana shekara 1441. Miladiya na Annabi Isa alaihi salatu wassalam muna cikin wata na Mai, wata na 5 kenan, yana da kwana 5 ko 6 exactly ma ni na manta. Sa'annan miladiya na Annabi Isa yana da shekara 2020. Muna cikin tafsirin wannan sura mai tarin albarka, suratul Kahf, wanda a jiya akwai wani wuri da na so in dan yi karamin tambihi, to da yake lokacin ya riga kuma yana jan mu, saboda haka sai ban iya na yi wannan tambihi ba, kuma ina ganin yana daga cikin ababa da yake kamata lokaci-lokaci muna don tabo shi, amma babu laifi mu yi tazkiri a kai. Na farko shine masu tambaya bisa kan comment. Na ba da lamban da in akwai tambaya, a yi tambaya bisa kan wannan lamba, idan na ji zan ba da jawabi. Sa'annan wayansu kuma suna jefa tambayoyinsu bisa kan wayansu dandali daban da yake ina kai, ana jefa karatun. A gaskiya in na ce zan yi ta bin kowane dandali in gan wani message ke kai da sakon da ke kai, in kuma ce zan saurari irin wayannan sako in zo in ba da jawabi, abu ne da ba zai yiwu ba. Lokaci ne mai kunci kwarai da gaske, kuma dandalin suna da yawa sosai. Saboda haka ina fata operators mu za su ta rubuta lamban tambayan nan da muka rubuta ko da yaushe bisa kan ainihin dandalin, ko kuma bisa kan programmu da muke yi, inda suke rubuta sunan, su rubuta lamban tambayan nan. Wanda yake da tambayan da yake so mu saurara, in ya so mu ba da jawabi a kai, ya yi kokari bisa kan wannan lamba ya yi tambaya. Tambaya in ba bisa kai ya zo ba, to ka sani ka yi kwanaki ma ni ban san ka yi tambayar. Sa'annan wani cikin masu comment ya tambaya wai wani date ne aka haifi Annabi Isa according to da Alƙur'ani. Alƙur'ani bai ambaci datin da aka haifi kowa ma ba, kowa ma Alƙur'ani bai ambaci datin da aka haife shi ba. Ba ma Annabi Isa kadai ba, annabawan kakaf babu wanda Ƙur'ani ya ce ga datin da aka haifi Annabi wani. Datin su ana sani ne cikin littattafan tarihi waɗanda yake masu tantance abu. To don haka abinda ka ji muna kira na datin miladiyan nan shine abinda malaman tarihi suka rubuta, kuma abinda malamai suke kai kenan tun shekaru aro har zuwa yau. Ba mu da wani wasila daban da za mu ce za mu nemi tantance yaushe ne ranar da aka haifi Annabi Isa alaihi salatu wassalam,
according to alkur'ani. Alkur'ani baya ambaton datin haihuwan kowa ma, balle ya ce rana kaza ne aka yi kaza. Abinda Qur'ani ke so ya sani game da annabi Musa Isa alaihi salatu wassalam shine bawa ne daga cikin bayin Allah, annabi ne mursali, yana daga cikin ulul azmi, an haife shi ta hanyar mu'jiza mai ban mamaki daga uwa ba uba. Wannan haka Allah madaukin sarki ya zabi ya halice shi ya zo duniya ta irin wannan. Inna masala Isa inda Allahi ka masali Adam khalaqahu min turabin summa qala lahu kun fayakun. Isa an halice shi ne da kun fayakunu, kamar yadda aka halicci annabi Adamu alaihi salatu wassalam, kasa ne aka kwaba aka ce da shi kun fayakun, sai ya zama kawai. Sa'an nan Allah ya aiko shi annabi a cikin bani Isra'ila, da lokaci ya kai Ubangiji ya kaddara ya daga shi zuwa ga sama. Wa qawlihim inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryam rasulullah wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum wa innal ladhina ikhtalafu fihi lafi shakkin minhu ma lahum bihi min ilmin illa ittiba'a dhann. Allah ya ce wa ma qataluhu yakina bal rafa'ahu Allah ilayhi. Sa'annan hadisai na annabi sallallahu alaihi wasallam da wayansu ayoyi na alkur'ani ta hanyar ishara sun yi bayanin cewa annabi Isa alaihi salatu wassalam zai dawo karshen zamani, yayin da imamu mahdi ya bayyana, in ya so su yi jihadi bisa kan addinin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, su yada adalci da zaman lafiya a ban kasa a cikin al'umma, su mai da kowa hakkin shi. Wayannan ayoyin alkur'ani sun yi ishara zuwa ga dawowar annabi Isa, saboda an ce zai magana da mutane lokacin da yake cikin summan goyo wa kahalan, da kuma lokacin da ya zama dattijo. Shi kuwa an dauke shi zuwa sama ne a lokacin shekarar shi 33. Kahalu kuwa ba a kiran wani kahalu sai mutumin da ya samu shekara 40. Don haka zai dawo ya cika waɗannan shekaru, sa'an nan ya yi abin da aka ce. Sannan hadisai sun zo daga annabi sallallahu alaihi wasallam ta hanya masu inganci, waɗanda yake masu ƙarfi guda 4 da suka tabbatar da zuwan shi. Sannan hadisai da suka yi isharar zuwan shi, wanda akwai maganganu a kai, hadisai ne masu tarin yawa, sun kusa hadisi 70. Imamu Suyuti Allah ya saka mishi da alheri ya rubuta littafi guda akan nuzulul Isa alaihi salatu wassalam akhir zaman. Wannan shine abin da Qur'ani ke son mu sani dangane da annabi Isa, amma exactly wani rana aka haife shi according to the Qur'ani. Datin haifuwan annabawa ana sanin shi ne according to the tarihi. Don shi tarihin da kaga muna ambato miladiyya shekara 2020 nan, shine abin da ke hannun malamai, kuma shi suke faɗi, wannan kuma za mu faɗi. Sa'an nan ɗaya daga cikin masu tambaya akan wani dandali daban da ya jefa cewa mutum ne ya yi azumi marance bayan an sha ruwa daga bayan magaruba sai mani ya fita mishi. To amma wani hanyar mani ya bi ya fita, wannan bai faɗi ba. To wai yaya azumin shi yake? Wanda aka yi sallan magaruba, idan mani ya fita ta hanyar da shari'a ya halatta mishi, azumin shi na nan garam. In kuma maniyin ta fita ta hanyar da shari'a ya haramta, to ya aikata babban haramun, ya kete alfarman wannan wata wanda yake mai alfarma, sai ya istighfari, ya tuba ga Allah madaukakin sarki. Idan ba haka nan ba, zai samu hukuma wanda yake mai sanani. Wata ne da aka kulle shaidanai, don haka baya halatta mutum ya rika jefa kanshi cikin hali na shaidanci, saboda kin gaya mana ta hanyar fitan mani yana ba da ishara na wani abu ne daban. To amma sai ya ce kuma wani malami ya ce azumin shi ya bata. Azumi yana batawa ne lokacin da kake kama baki tsakanin alfijiri zuwa faduwar rana. Idan alfijiri ya fito zuwa faduwar rana, idan abin da ke bata azumi bai same ka a cikin wannan lokaci ba, to ba a ce maka azuminka ya bata. Azumi yana batawa ne da ci ko sha ko jima'i a lokacin da yake alfijiri ya riga ya fito, ko kuma lokacin da rana ya faɗi. Sai dai akwai ishara, idan mutum ya kama baki ga barin ci, ga barin sha, ga barin jima'i, ya zama dole kuma ya kama baki ga barin dukkan nau'in sabon Allah, ya kuma kiyaye halshen shi
wanda a zahirin azumi ba a cewa ya bata sai ka rama, to amma ladan azumi ba a samu. Man lam yada qawla zur wal amala bi falaysa lillahi hajatun min an yada ta'amahu wa sharaba. Don haka duk mutumin da ya kame bakinsa ga barin ci ga barin sha ya zama dole kuma ya kame bakin shi ga barin gulma da segumi, ya kuma kame al'auran shi ga barin afkawa a cikin abin da Allah madaukakin sarki ya haramta, sawa'an da Ramadana ko ba Ramadana ba, sawa'an da azumi ko ba azumi. Amma daga karshe dai abin da nake so in faɗi, idan rana ya fadi an yi bude baki, to abin da ya faru daga daddare bayan faduwar rana ba ya taba azumin da kai yau da komai ba. In ya zama ta hanyar halan lada za baka, in kuma ya zama ta wancan hanyar ne to mummunan abu ne, sawa'an da azumi ko ba azumi. Wannan shine abin da nake so yi tambihi a kai. Sa'an nan a cikin karatunmu a jiya mun karanta fadin annabi Musa alaihi salatu wassalam yayin da Hadar ya kashe yaron nan, ya ce da shi lakar jita shay'an nukura. A jiya mun magana bisa kan wannan lafazi na nukura, shine ablagu wa ashaddu min qawlihi imra. A cikin malumma masu kokarin kakale waɗanda suka ce wannan nunun din lakar jita shay'an nukura, nunun nan da zaka ce nukura shine middle, shine tsakiyan harfofin alkur'ani duka baki daya. Sun ce alkur'ani yana da harafi 320,015, 320,020 da kuma kwaya 15 su ne harfofin alkur'ani mai girma. Idan ka fara tun daga fatiya kamin ka zo bisa kan wannan nunun nan, ka samu 160,000, wato 160,000 da harafi kwaya 7. Idan ka doko tun daga fatiya kamin ka zo ka kai kan kalmar nukura, za ka samu harafi 160,000 da harafi kwaya 7. Wannan nunun nan da za ka kara ita ce na kwaya 8. To ita kuma daga nunun nan zuwa harafin Qur'ani na nas minal jinnati wan nas, shi ma harufan 160,000 da kwaya 7 ne. Shi yasa ita wannan nuno ita ce sakiyan harafi na alkur'ani. Wannan shine abin da wayansu malamai suka fada masu kalelece abu, amma jamhurul ulama sun tafi bisa kan abin da muka fada wancan shekara ne karkashin kisan ashabul kafi, yayin da suka ce wal yatalattaf wala yushiranna bikum hada. Wal yatalattaf dinnan, wannan ta da ke cikin wal ya ta, wannan ta dinnan da ke ciki shine suka ce wai shine harafi na tsakiyar alkur'ani. Ala hayyi hal, ko ina dai ka je ka komo, harafin da ke tsakiyar alkur'ani yana cikin wannan sura, saboda cikin wannan sura ne kuma Qur'ani yake rabuwa biyu. A cikinta ne akwai juz'i, wanda juz'in nan shine abin da muka karanta na kala alam aqul laka innaka lan tastati'a ma iya sabra, shine juz'i na 30 wanda muka karanta jiya, wanda annabi Musa daga bayan shi ce in sa'altuka an shay'in ba'daha fala tusahibni. Wannan shine juz'i da ke cika juz'i 15 daidai, shi ke cika hizifi 30 daidai, shi ke cika hizifi 30 daidai. Kala alam aqul laka innaka lan tastati'a ma iya sabra, shine juz'i na 15, shine hizifi na 30 daidai. To sa'an nan suka zo suka ce kalmar da ke gaba in sa'altuka an shay'in ba'daha fala tusa'ibni kad balagta min ladunni uzra. Kun sani mun fita wancan aya ne, lakad jita shay'an nukura,
to suka ce a ciki ne akwai sakiyan harafi na alkur'ani duka baki daya. Allah madaukaki sarki shine masani. Wannan shine abin da ke cikin karatun jiya da na so mu yi dan karamin tambihi a kai. A yau za mu tashi fadin Allah madaukaki sarki da ya ce fantalaka hatta iza ataya ahla karyatin istata'ama ahlaha فأبوا أن يضيفوهما فوجد فيها جدارا يريد أن ينقض فأقامه قال لو شئت لاتخذت عليه أجرا. kamin mu shiga cikin tafsirin ayan halwa yau muna yin addu'a kuma muna godiya ga dukkan waɗanda ke taimakawa a cikin sha'anin harkar marayu. Muna kara tunasar da ku kuma a kai. Alhaji Kabiru wanda yake Shades da yake nan Belgium amma zaman shi ya koma Ghana. A jiya ya donate mana 100 euro a kan cikin wannan taimako. Ya sa taimakon marayun nan 100 euro. Yana gida yana aikin construction. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya mishi fatayi, Allah ya bude mishi, Ubangiji ya kiyaye shi da mugun kusa, mugun karfe, mugun hamma, mugun kudi, mugun bako, mugun contract, duka Allah ya kiyaye shi da shi. Ubangijin Allah ya sa albarka a cikin neman shi, Allah ya sa albarka a cikin dukiyar shi. Jiya ya sa mana 100 euro a cikin wannan taimako da muke yi na marayu. Jama'a muna kiran ku da babban murya, lokaci ya kusa. Wancan shekara mun yi kokari mun save marayu da yawa fiye da 30 da wani abu. Muna expect shekaran ga kuma insha Allahu mu yi yafi aka, kuma za mu je gaba na kula da su, na karantar da su ilimi na Qur'ani da kuma na ainihin boko. Wancan kuɗi da kuka yi kokarin donate, Allah ya saka muku da dubun alheri. Yayin da aka shiga lockdown, Allah bai sa mun kasa ciyar da kusan mutum daidai 100 mun ba su gwargwadon abin da zai ishe su a waɗannan kwanaki da suke ciki na Ramadan. Don haka kowa ya yi kokari, kowa ya zare damse. Allah ya saka muku da alheri. Na'am. Allah madaukakin sarki yana ce mana fantalaka. Wato jiya Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya ga malam ya kashe yaro karami bari'i wanda bai da wani laifin komai. Sai ya zabura, ran shi ya bata, hankalin shi ya tashi, ya ga abin mamaki. Balle ma hanyar kisan da aka yi bayani cewa yanka shi ya yi. Gaba ɗaya ya ce ma malam, aka talta nafsan zakiyatan bigairi nafsin laka jita shay'an nukura. Yanzu malam ka kashe wannan yaro dan karami wanda bai kashe kowa ba, kuma salkakakken rai. Lalle malam ka zo da mummunan abu, ka aikata abin da rai yake kyaman shi, hankali yake gudun shi, tabi'an bashari'a baya yadda da irin waɗannan tasarrufat. To nan ne malam ya juya ya ce wa Musa alaihi salatu wassalam, alam aqul laka, shin ba na gaya maka innaka lan tastati ma iya sabra, cewa kai hal abada ba za ka iya yin hankuri da ni ba. Nan ga Musa ya ajiye sharadi na karshe, ya ce in sa'altuka an shay'in bada'a, malam idan na sake tambayanka wani abu kuma fala tusahibni, to wannan abutan ma da kake yi da ni ya zo karshe. Lalle hakika kad balagta min ladunni uzra, ka kai matukan hanzari a kaina. Bi ma'ana duk lokacin da ka ga dama ka rabu da ni, to kai ba ka da aibin komai, domin ka bani dama, ka bani hanzari, ka sauwake mini lamari ba ɗaya ba ba biyu ba, amma duk da haka na kasa jimrewa. Sai Allah yana ba mu labari yau ya ce fantalaka, sai kuma suka ciru suka kama hanya. Hatta idza ataya ahala karyati, har zuwa lokacin da suka zo zuwa ga mazowa na wani alkarya. Wannan wurin Allah ya ambace shi alkarya. Idan an je fassarar abin da ya faru kuma Allah zai ambace shi da Madina.
saboda mu gane in an ce alkarya yana yiwa dan karamin gari amma ba kauye ba, ba kauye ake kira alkarya ba. Dan karamin gari yana yiwa a ce da shi alkarya. Babban gari gaba daya wanda al'umma gaba daya suka rayu a ciki ana kiran shi alkarya. Sa'an nan in kuma aka ce Madina kaman big city, shine sakiyan gari ko kuma capital, shine abin da ake kira Madina. To wayan suna ganin karamin gari shine alkarya, to amma idan ka bi nassosin alkur'ani zuwa ga wa'yansu annabawa da Allah ya ambaci ya halakar da alkarya, za ka gani cewa ba zancen karamin gari ake yi ba, domin bai yiwuwa kamar annabi Nuhu gaba daya al'umman shi gaba daya a ce suna rayuwa cikin dan karamin gari, kamar annabi Shu'aibu gaba daya, kamar annabi Lutu, irin wa'annan annabawa. Kuma Allah da ya tashi cewa yana cewa wa tilkal qura ahlaknahum lamma zalamu waja'alna limalikihim mau'ida. Haka muka karanta a cikin wannan sura, wa tilkal qura ahlaknahum, wancananka alkaryun nan da kaji mun halakar da su. Shi yasa fadin alkarya bai daukan ma'anan karamin gari. Ubangiji madauki saki a cikin alkur'ani yana cewa wa ma arsalna fi qaryatin illa hazna alaha bil basa'i wad darrahi la'allahum yatadarra'un. Sa'annan alkur'ani yana fada a wurare da yawa da yake isharan kiran alkarya da sunan gari guda ne na al'umma duka baki daya. falawala kanat qaryatun amanat fanafaha imanuha illa qauma yunusa lamma amanu kashafna anhum azab al-hizi fil hayati ad-dunya wa mata'nahum ila hin wa ma ahlakna min qaryatin illa walaha kitabun ma'lum. To ire-iren waɗannan ayoyi suna ba mu isharar cewa lalle alkarya ba a nufin shi dan karamin gari kamar yadda za a kira wannan alkarya Madina. A cikin wannan aya Allah ya ce fantalaka hatta iza ataya ahla karyatin, har zuwa lokacin da suka zo zuwa ga ahla karyatin mazowa wani alkarya, istata'ama ahlaha, da suka nemi mutanen garin su ciyar da su abinci, bi mana su karbi bakoncinsu. Me dalili fa'abau an yudayyifuhuma, mutanen garin ko sai suka ki karban bakonci. Alkur'ani ya ce istata'ama, za mu yi talilin su duka, sun nemi a ciyar da su, fa'abau an yudayyifuhuma, amma su wa'annan mutane miyagu sun ki su karbi bakoncin wa'annan bayin Allah guda biyu. Fa'abau an yudayyifuhuma fa wajada fiha jidaran, sai sun ka samu ga wata gida ko wani kango ko kuma ga wani bango wanda yake kafe, yuridu an yankadda, yana nufin faduwa. Fa'akama Hadar alaihi salatu wasalam sai mikar da shi. Qala, anan Musa alaihi salatu wasalam sai ce laushi ita, to da dai kaga dama malam latta hasta alaihi ajra, wannan aiki da kai musu da ka karbi an baka wani lada, ko da ma mu samu abin da za mu ci abinci da ka karbi fe, ko kuma ka yi sharadi cewa zan gyara muku, in mun kare za ku biya mu abu kaza. Mutanen da muka zo gari da yunwa suka ki karban mu, kowa ya ki ba mu ko da ruwa, ka zo ka iske bangon su zai fadi kuma ka kuma je ka wahar da kanka wai kai kana gyara musu. Gaskiya malam da ka so da ka karbi wani abu, in ya so mu ma mu samu mu danci. To kala haza firaku baini wa baina. Anan Hadar alaihi salatu wassalam ya ce wa Musa, to wannan shine rabuwa tsakanina da kai. Kalmar wannan haza din za mu zo mu yi magana a kai, shin yana ishara zuwa ga menene? Haza firaku ya ce baini wa bainaka, bai ce haza firaku bainana ba. Wannan shi ma magana ne da za mu zo mu yi magana a kai insha Allah. Wannan shine rabuwa tsakanina da kuma tsakaninka, shine lafazin baini wa bainaka. Hala haza firaku baini sa'unabbi'uka bi ta'wili, da sannu dai karka wuce tukuna dan dakata, zan baka ta'wil fassara, ta'wil makoma,
tawil sababi ma lam tasti alaihi sabra, abin nan da ka kasa yin hankuri akai, abin nan da ka kasa yin hankuri akai. Wa'annan ababa guda uku da ya faru tsakanina da kai ka kasa jimrewa zai maka tawilinsu. Wannan shine karatunmu na yau insha Allah. Kalmar in talaka mun riga mun yi shi a cikin wannan shekara, ba mu bukatan tahalili fiye da wanda muka yi. Sun ciro hatta iza ataya ahala karyatin, har zuwa lokacin da suka kai zuwa ga mazowa alkarya. Idan mun lura a cikin wannan aya, Ubangiji ya yi amfani da kalmar takidi na al'ahal a cikin ayan ga sau biyu. Hatta iza ataya ya ce ahala mazowa alkarya, istata'ama sai ce ahala ha, suka nemi abinci wurin mazowa alkarya, wanda da siyakin ayan zai yi ya zama hatta iza ataya ahala karyatin istata'amahum, sun nemi mutane su ciyar da su, amma ahala karyatin istatama ya kuma ce ahalaha. Wannan ambaton ahal guda biyu da ya zo a cikin wannan aya, maimakon sun zo wurin mutanen garin, sun nemi mutanen garin su ciyar da su, aka sake ambaton mazowa garin. Malaman tafsiri suka ce ambaton ahala karyatin da istatama alaha maimakon istata'amahum ya zo da fili da miri ya kuma sake ambaton su. Wannan zai baka isharan cewa Musa da Hadar yayin da suka shigo wannan gari sun yi yawo kakkab a wurin mutanen garin, tun daga wannan bangon har ƙarshen bangon, babu wanda ya saurare su, babu wanda ya yarda ya karbi bakoncin su, babu wanda ya tarbe su koda da ruwa. In ji malumman lugar Larabaci masu lamasatil bayaniya suna cewa a wannan wurin da an ce hatta iza ataya ahala karyatin istata'amahum, da zai yi wa'ensu ne cikin mutanen garin aka gani a hanya, aka nemi abinci wurinsu suka hana, amma yana yiwa sauran mutanen ba haka suke ba. Lakin fadin Allah madawaki sarki da ya ce istatama alaha, sun nemi mutanen garin su ba su abinci, sai ya yi ishara mutanen garin ba wanda aka bari ciki, wanda a wannan lokaci marowata ne ba rowan wasa ba. Wurin malaman tafsiri akwai waɗanda suka yi ƙoƙarin faɗin sunan garin kamar yadda muka faɗa jiya, sunan da ya fi yawan fita a bakin mutane wai sunan garin Antakiya. Imam Faridini Razihi ya kawo wata hikaya, za mu yi magana a kai karkashin fa'abau an yudayyifuhuma, wanda yayin da wannan aya ta sauka, ainihin garin da abin ya faru, waɗannan mutanen garin sun zo wurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da suka ga yadda Qur'ani ya sifata su da munin hali. Na farko ga rowa, rowan ma ba ordinary person ba, hal annabawa ma an yi musu. Na biyu ga su da mummunan tabi'a, rashin jin tausayin marayi. Na uku ma abin bai saura a wurin ba, da ma za a samu dukiyar marayun ma da fisgewa za a yi, saboda shi ne sababin da ya sa Hijir ya gina gidan, ya gina wannan ganuwa, wannan filan nan da za ta fadi, domin karkashi wa kana tatahu kanzun lahuma. Karkashin filan nan akwai taska na dukiya da aka ajiye ma wa'annan marayu. Don haka Hijir ya sake mike filan, don da zai fadi yanzu mutanen garin su ga wannan taskan dukiya, to da marayu sun kwana babu. To wannan yana daga cikin sifansu na munanan halaye, hatta hakkin marayu ma in sun gani fisgewa suke. Wai da aka karanta wannan aya, su mutanen garin Antakiya da yake sun san kansu abin ya faru, sai suka zo wurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, suka nemi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya duba wannan magana, ya yi musu gyara a ciki. Abu guda ɗaya za sake, shi ne digon bawun na fa'abau suka kidin nan, a fidda digon nan daga kasa, a kawo shi bisa a kara mai guda, sai ya zama fa'atau.
sai mutanen gari suka zo suka karbi bakuncin su suka yi musu alheri. Idan mutanen gari suka yi musu alheri, da ya ga bango zai fadi shi ma ya taimaka, ya ce to kaga wannan ka rufa mana asiri. To amma idan aka bar shi din fa abau an yudayyifu kuma cewa sun ki su karbi bakunci, wannan akwai mummunan sifa ga wannan gari namu, za a rika aibata mu da shi har ranar tashin kiyama. To wannan kisa na farko dai, ainihin garin ma ba tabbas ne ita ce Antakiya ba, babu wanda ya ayyana sunan garin bidabt, balle ma a ce mutanen garin sun zo sun nemi a sake wata nukuda na Alkur'ani. Sa'an nan ya ce, idan wannan abu da ya inganta a fadinsa, da wannan abu ya inganta, da sai ya zama cewa sake ko da digo guda a Alkur'ani abu ne wanda yake gaira mashru kuma haramun ne alal itlaq. To ko da wannan abu ma bai inganta ba, baya halatta mutum ya sake digo ko guda, sai dai idan ya zama kira'a a cikin kira'o'i wanda la'aja ne da larabci ke amfani da shi yakan doki ma'ana fiye da guda, to wannan babu laifi. Amma bisa ganganci a sake ma Qur'ani harafi, wannan haramun ne alal itlaq, don ya shiga cikin canja maganan Allah madaukakin sarki, wanda kuma ukubar shi ranar tashin kiyama sai baba ta gani. Allah ya kiyaye. A nan muna magana cikin fantalaka hatta iza ataya ahla karyati. Kalman al-ahlu karya, so da yawa Alkur'ani yakan ambaci sunan alkarya ba tare da ya ambaci mazowan alkaryan ba. To wa'yansu ayoyin da suke ambaton ahla karya kamar yadda yake a nan, sai ya zama ka'ida a wurin malamai sananna, duk lokacin da ka ji an ce alkarya kaza, to ana nufin ma'abuta gari, saboda ayoyin da suka ambaci ahalidin sai ya zama ka'ida sananne, domin alkarya ita gari ba ta yi komai ba, balle ya mata azaba. Don haka za ka samu wayansu ayoyi a cikin Alkur'ani yana kiran alkaryan ne kurun ba tare da ya ambaci ahalin shi ba. Qur'ani yana cewa was'alil karyati allati kunna fiha wal ira allati aqbalna fiha wa inna lasadiqun. Yan uwan Yusuf alaihi salam yayin da suka tafi da kanin su karami, wanda malaman tarihi na cewa sunan shi Benyamin, da aka je Yusuf yayi da dabara ya kama shi da sunan yayi sata. Da suka dawo suka rasa hanzarin da za su ba babansu, suka ce baba wallahi yaron nan yayi sata. Irji'u ila abikum faqulu ya abana inna ibnaka sarak. Ku ce danka yayi sata. Wa ma shahidina illa bima alimna. Kuma ba mu ba da shaida ba sai abin da muka gani an cire kayan mudun sarki cikin kayan shi. Wa ma shahidina illa bima alimna. Amma wa ma kunna lil ghaibi hafizin. Abinda ya boye kan ba mu sani ba. Don baba ya tabbatar da yanzu ba dabara suka yi suka yada shi kamar yadda suka yadda Yusuf ba, sai suka ce baba was'alil karyatal lati kunna fiya, ka tambayi garin da muke ciki, bi ma'ana mutanen garin da su ma suka je Masar suka nemo abinci, tambaye su. Sai sa bi ma'ana is'alil karya ai bi ma'ana alil karya wal iral lati aqbalna fiha, kan idon su ne suka gani aka yi. Haka kuma sauran karabkan da mu da su muka zo, baba tambaye su sun gaya maka gaskiya, domin yanzu da gaskiya suke, har ma suna gwada wa'inda za a tambaya a nemi shaida. Amma ka gani a nan ga Allah ya ce was'alil karya, bai ce was'al ahlal karyati ba, was'alil karya, ka tambi alkarya. Haka Alkur'ani kan zo ya kira alkarya kurun, kamar ayan da muka karanta muka yi shaida da shi da zu, falawla kanat karyatun amanat fanafaha imanuha. Ina ma da a ce wannan alkarya ta yi imani. Alkarya sunan gari ne, ba ta da imani, ba ta da kafirci, bi ma'ana mutanen garin. وضرب الله مثلا الله يجي كرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون ولقد جاءهم رسول منهم فكذبوه فأخذهم العذاب وهم ظالمون. سورة النحل الله ينشئ ضرب الله مثلا karyatan kanat aminatan,
wata alkarya ce ta kasance a cikin aminci mutma'innatan, tana cikin nasuwa da kwanciyar hankali. Yati harizquha ragadan min kulli makani, arzikinta na zuwa mata ta ko'ina kuma cikin sauki ba da wani wahala ba. Ka ji wannan magana ana zance alkarya ne? A'a, mutanen garin da su ake. Don me? Fa kafarat bi an'umillah, sai ta yi butulci, ta kafurce da ni'iman da Allah ya yi mata. Kasancewan kafarat bi an'umillah sai ya ishara alkarya bi ma'ana ahalul karya. Ina fata wannan magana ya yi wadihan. Alkurani cewa ma ahlakna min karyatin illa walaha kitabun mahlum, babu wani alkaryan da za mu hallakar, alhalin cewa ba alkarya ake hallakarwa ba, mutanen gari. Alkurani na cewa fama wajadna fiha gaira baitin min almuslimin tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha fa asbahu la yura illa masakinuhum. Inda garin ake halakarwa, to da hatta gidajensu ma ba za gani ba. Amma Allah ya ce tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha, mun turo musu wata guguwa tana rusa komai da komai da umarni na ubangijinta. Fa asbahu, suka wayi gari la yura illa masakinuhum, ba abin da ake gani sai gidajensu. Idan da ta rusa komai, da gidan ma ba a ganinta, bi ma'ana mutanen garin su ake halakarwa. Watakila wannan magana ya yi wadiya. Sa'an nan a cikin Alkur'ani akwai inda yake zuwa idan zai ambaci alkarya sai ya ambaci ahal, kamar yanda ya fada a wannan wurin. Qur'ani yana cewa wa malakum la tukatiluna fi sabilillah wal mustad'afina min ar-rijali wan nisa wal wildani allazina yaquluna rabbana akhrijna min hadhihi al-qaryati, sai ce zalimi ahluha. Kaji ya ambaci ahal anan tare da kuma alkarya. wa ma arsalna fi qaryatin min nabiyyin, kaji ya ce fi qaryatin min nabiyyin illa iza ahazna alaha bil ba'sahi wad darahi la'allahum yatadarra'un. Alqur'ani ya cewa afa amina ahlul qura, afa amina sai ya ce ahlul qura an yatiyahum basuna bayatan wa hum na'imun, aw amina ahlul qura an yatiyahum basuna duhan wa hum yalhabun. Wato abin da muke faɗi a nan, akan ambaci ahal a gama da alkarya, aka ambaci alkarya kadai ana nufin ahal. Sannan yakan zo da ambaton ahal a maimaice so biyu a cikin aya guda, domin ya ifadatar da taukidin magana, ya karfafa cewa maganan da ake ma mutanen da dukkan mutanen garin ake. Sa'an nan kuma ya yi shumuli tun daga farkonsu har ƙarshensu, ba wanda aka bari. A cikin suratul ankabut, Allah madauki sarki yana cewa walamma ja'at rusuluna ibrahima bil bushra qalu inna muhliku ali hadhihi al qarya, sai yace inna ahlaha kanu zalimin. Kaji al ahlu a guda biyu ko? Walamma an ja'at rusuluna ibrahima bil bushra, yayin da manzannanmu suka zo wurin annabi Ibrahim alayhi salatu wasalam suka bashi bisharan zai aifu. Sannan kuma suka ce inna mu'liku ali hadhihi alqarya, an aike mu garin Sadum, garin annabi Lutu, za mu je mu halakar da mutanen wannan gari. Inna mu'liku ahala hadhihi alqarya, sai suka ce inna ahalaha kanu zalimin. Ka gani a cikin aya guda an maimaita kalman al-ahalu so biyu, kamar yadda yake zuwa a cikin wayansu ayoyi. Idan an baci alkura kuma za a sake maimaita shi. A duk lokacin da ka gani ya zo maimaice, to ya shammala duka, kuma a kara karfafa maka babu mutum guda da ya saura cikin su face imma na hallaka, imma na marowata, wato sifin kowane daya ne daga cikinsu. Wannan shine abin da ya zo a cikin wannan aya na cewa famtalaka hatta iza ataya ahla karyatin istata'ama alaha. Al'ahalu su ne mazuwa abu. Malamai suna cewa alkur'ani ya yi ibara da shi nauyi kaman guda uku. Nauyin farko mazuwa gari, mazamna cikin garin, to su ne ahlul karya.
sai sa idan an ce ahlul qura bi ma'ana sukanuha, mazauna a cikinta. Sa'an nan in aka ce ahlur rajuli bi ma'ana ashirata, dangin shi. Da an ce ahlur rajuli yana nufi dangin shi. Suratul Nisa yana cewa fa ba su hakaman min alihi wa hakaman min ahaliha. Idan an samu sabani tsakanin ma'aurata guda biyu, ku aiki hakimai daga ahalinsa, hakimai daga ahalinta, na ango da amarya, sai sa ahalur rajuli ashiratu. Dangin shi makusanta su ake ce da su al'ahal. Wazkur fil kitabi Maryam izin tabazat min aliha makanan sharkiya. Mutaninta ta rabu da su, danginta. قال هي راودتني عن نفسي وشهد شاهد من أهلها. Wani daga cikin dangin mata Zulaiha ita ce wanda ta kafa shaida a bisa kan wannan wuri. Wannan kenan al'ahalu. Sa'an nan in an ce ahalu shai'i, ma'abuta kaza, bi ma'ana waɗanda ke mallakan abin ko mazauna a cikin abin. A suratun Nur yana cewa la tadkhulu buyutan ka buyutikum hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha. Kada ku shiga wani gida face kun yi istisnai, shine kun nemi izini, sa'annan kuma ku yi sallama ala ahliha akan masu mallaka, mazuwa, mazamna a cikin wannan gida. Alkur'ani yana cewa inna Allah ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha. Ku ba da amana zuwa ga masu kaya. Isa al'ahal a nan ganga mazuwa abin, waɗanda ke mallakan abin, kamar yadda Allah ya yaba mutanen kirki wa alzamahum kalimatat taqwa wa kanu ahakka biha wa ahlaha. Yana cewa salamun alaikum ahlul baiti innahu hamidun majid. Wannan aya hatta iza ataya ala karyatin istata'ama alaha. Kalman istata'ama asinu watahu littalab, kaman wa izistaska Musa likaunihi. Istaska ai talaba sufiya, saboda shi istata'ama sun nemi a basu abinci, talabut ta'am. Shi sa asinu watahu a nan ga na istata'ama littalab ya zo ne saboda nema, kamar yadda Allah madaukaki sarki yana cewa wastakfiru rabbakum summa tubu ilaihi inna rabbi rahimun wadud. Qur'ani yana cewa aw zalamu anfusahum zakarullah wallazina idza fa'alu fa'ishatan, ayin da nake ganin ta, wallazina idza fa'alu fa'ishatan aw zalamu anfusahum zakarullah fastaghfaru li dhunubihim. Fastaghfaru li dhunubihim. Wannan sinin da tawo bi ma'ana suka nemi gafaran ubangijinsu. Sai sa istata'ama sun nemi abinda za su ci wanda zai isai su na yunwan da suke ciki. Malamai na cewa asinu wattahu littala. Ahalaha, wurin wa suka nemi abincin, wurin mazowa gari. Bai ce istata'amahum ba, ya zo da wajhu suna wanda yake na tasirihi, mutan garin, saboda a nuna maka kowa daga cikinsu sai da aka haɗu da shi aka tambaye shi, amma ya yi taurin kai, ya yi samin kai, ya ki karban baki, saboda tabi'a irin nasu, sifa irin ta rowa. A nan mun ce Alkur'ani bai ambaci garin ba. Tabi'an Allah kenan kullum bai cika ambaton a ayan ba, ya ce kaza, sunan wani kaza. A'a, sai sa ka karanta Alkur'ani ba za ka ji sunan wani sahabi ko guda ba. Sai mutum da ya tak, shi ne Zaidu. Adopted sani annabi sallallahu alaihi wasallam kamin shari'a ya zo ya yanke hukuncin tabani. Suratul Azabi Allah yana cewa falamma kada zaidun minha watan zawwajnakaha
لكي لا يكون على المؤمنين حرج في أزواج أدعيائهم إذا كدوا منهن وترا وكان أمر الله مفعولا. yayin da Zaidu ya sake ta muka auren maka da ita, shi sa sunan Zaidu kadai za ka samu a cikin Alkur'ani. Wannan kuma wani magana ne da ya zo mai tsanani da ƙarfi, wanda ana so a yanke hukuncin tabanni, ba a zuwa da damiri ma balle a yi sabani bisa kan wa ake. To amma Kur'ani baya ambaton sunan gari, baya ambaton sunan sha'as mutane, sai dai ya ambaci sifa ko halaye. Da Allah ya gaya mana sunan wannan gari kamar yadda malaman tafsiri wayansu suka rika ambatawa, to da shi zama wani abin aibi kwarai ga mutanen garin, har gobe ba da ka gan su shiga ce ga mutanen gari kaza marowatan nan, kamar yadda ya faru ma Ma'awiya, wanda yake sahabi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, farkon sarki a cikin al'umman nan. Saboda zamanin Ma'awiya ba hilafa aka yi ba, sakai. Yanzu Allah ya yi bayanin hilafa shekaru 30 ne, ya kare kuma da wata 6 na Sayyidina Hassan radiyallahu ta'ala anhu. Ma'awiya radiyallahu anhu shi mulki yayi. Wata rana ya kira wani daga cikin sojojin shi, sai ya ambace shi da abin da ya faru, an ce cikin mutanen garin Bilkisu ne. Sai Ma'awiya yana ce da shi, wallahi ina mamakin mutanenka kaka da kakanni, wanda akwai mutane maza a cikinsu suka yi sakaci har mace ta zama ita ne sarauniya a wannan gari. Wani irin mutane ne marasa tunani da azanci, wanda za su kyale sarauta a hannun mace? Wato su shi yasa ya zama abin aibi gare su. Wannan mutum sai ya duba ya ce, ya amiral mu'minina, yadda kake mamaki haka ni ma nake mamakinka. Mutanen da Allah ya aiko shugaban halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a cikinsu, maimakon su karbi abin da ya kawo, suka bijire suka mai tawaye, da ma abin nasu ya kai sanani, maimakon su yi addu'a su ce Allah in abin ga shirya ne, Allah ka sa mu gane mu bi, sai suka ce Allahumma in kana haza huwa al-haqqu min indika fa amtir alaina hijaratan min as-samai aw itina bi azabin alim. Suka ce Allah idan abin ga da Muhammadu ya zo da shi in dai gaskiya ne, Allah kai mana hadarin dusi mu hallaka gaba daya. Sai ya ce Muawiya, masu wannan magana nasu ya fi ban mamaki da mutanen da suka bari mace ne ta zama sarauniya. To ka gani, kasancewa an gane sunan garin ya zama mace ne ta zama sarauniya a wurin. Ka duba zamanin Annabi Sulaimana, amma har zuwa wanga lokaci wannan bai hana Sayyidina Muawiya ya kira daya daga cikin mutanen garin, ya aibata shi da abin da ya faru na kakannin shi shekara 1000 da ya wuce ba. Amma shi ma da yake yana da Kur'ani, mutanen Makka sun yi shiriritan da ya fi wannan, sai ya kawo mai wannan nasi ya ikirari a ciki. Wannan muna ba da isharar cewa Allah baya ambaton gari balle idan abu ya zamo na zarge ne a kansu. Amma kamar mutane Annabi Yunus alaihi salatu wassalam, da yake daga karshe sun imani, hadisi ya zo karara manzon Allah ya ambaci sunan garin saboda sun yi imani daga baya, don haka wannan abin alheri ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya dawo daga Ta'if, Haddas ya gamu da shi, ya kawo mishi wani dabino haka da inabi, ya zo ya bashi na taimako saboda halin da ya gani jikin shi ciki an jejjefe shi, an ji mai rauni. Manzo Allah ya ce bismillah, ya ce ina mutanen garin ga kuma suka san Allah, shi ya san Qurayshawa banda bautan yamayama ba abin da suke ciki. Sai annabi ya tambaye shi, kai mutumin wani gari ne? Ya ce shi mutumin Ninawa ne. Haka ya zo cikin wannan hadisi. Manzo Allah ya ce garin dan uwana Yunus kenan, domin mutane annabi Yunusa daga baya duka fa'amanu, Allah ya ce famatta anahum ilahi. Mutanen garin kakaf mutane annabi Yunusa, kowa da kowa daga baya, da farko da suka yi shiriri ta ya tafi, Allah madaukakin sarki ya kaddara dawowar shi, kowa ya yi imani. Don haka Allah baya ambaton gari balle idan abin ya zama na aibi. Yasa kokarin cewa gari kaza ne, wannan sai mu ajiye shi a gefe.
anan istatama alaha sun nemi mutanen garin su ciyar da su fa'abau sai suka ki. A kisan da muka karanta muku, inji Imam Faruddin Raziki a cikin tafsiril Kabir, shine ya kawo cewa sun zo sun nemi abaudin nan mana sun ki, saboda asalin shi daga aba ya aba ne, iba'atan shine mutum ya hana abu ya rike, ya kiyaye kuma naci. Mutum ya ki abu ya nace sai dai yanda ya zabi zai yi. To wannan larabawa in abu ya kai haka sukan yi amfani da kalman aba. Kamar Iblis la'anatullahi alaihi, yayin da aka nemi yayi ma mala'ika sujada, Allah ya ce fa aba. Wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin. Suratu Taha yana cewa illa iblisa aba. Sai dai Iblis ya ki, kuma tun da yaki irin kin da yakin nan ki ne na nacewa na bai tashi yi ba. Kuma ya zo a cikin hikayoyi cewa Iblis wata rana ya hadu da wani bawa a cikin bayin Allah. Ya ce da shi, ni ne Iblis, ina neman ka neman min ceto a gun Ubangijinka. Ya ce, wani irin ceto? Ya ce, ka roke shi ya yafe ni. Roke shi ya yafe maka. Ya ce, to, wani ruwaya an ce annabi Musa ne alaihi salatu wasalam yayin da za shi munajati. Da ya je sai ya gaya wa Allah, ya hadu da Iblis, ya yi magiya, ya yi kuka, ya yi da ya sani. Ya ce yana roƙon yafiya. A wannan ikaya sai aka ce ma annabin zamanin ko bawa salihin ko Musan, ya ce to ba laifi ka je ka ce mai zan yafe mishi, amma ya je ya yi ma annabi Adamu a kabarin shi, ya je mai sujada. Dama taurin kan kin yi ma Adamu sujada ne. Da wannan salihin bawa ko Musa ko annabin zamani ya zo ya hadu da Iblis, ya ce ina labari? Ya ce na kai sakonka. Ya ce menene jawabi? Ya ce Ubangiji na ya karbi ya maka gafara, amma da sharadi ka je ka yi wa Adamu kabarinsa, ka je kabarin Adamu ka yi masa sujada. Sai ce asha, yana nan da rai mutum da girman shi da matsayin shi da kuma manakin yi sujadan, yanzu ne kawai da yake cikin rami ya duge zama kaza zan je ma kabari sujada. Indai wannan dai ba zai ba. To kaga wannan kalmar shine aba, wato ya ki yi jiya, yau ma ba zai yi ba, nan gaba ma ba zai yi ba. Wannan shine sifan wa'annan mutane. Amma da aka ce fa'abau jami'i ne na ainihin kalman aba, saboda shi aba ya aba iba'atan. Allah madaukakin sarki yayin da ya yi ko annabi sallallahu alaihi wasallam, wayansu miyagu da suke kokarin neman su ga lalle sai sun murkushe shi, sun hana wannan haske ta manzon Allah ya bayyana. Mai nassi ya ce, yuriduna an yudfihu nurallahi bi afwahihim wa ya'aba Allah illa an yutimma nura. Allah kuwa ya ki, sai dai ya tabbatar da wannan haske na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wala kad sarrafna fi hadha alqur'ani min kulli masalin fa aba aksarun nasi illa kufura. Wannan sai ya baka isharar cewa da aka yi bayani duka a cikin alqur'ani, amma mafi yawancin mutane sun kishe dai su zabi kafirci. Don haka duniya zai zamana kafurai su suka fi yawa har zuwa ran da duniya za ta zo karshe. Kuma Allah madauki sarki ka ji tausayin mu. Fa abau an yudayyifuhuma, sai suka ki su karbi bakonci. A nan malaman tafsiri sun yi tambaya, abinda ayan ya gaya mana, Musa da Hadar sun nemi abinci ne, ba wani abu daban suke nema ba. Abinda suka nema abinci, amma abinda Nassi ya ce an ki karban bakoncinsu. To don haka wurin tafsiri sai ka samu da yawa daga cikin malaman tafsiri istatama ai bi ma'ana taba minhumul diyafa, sun nemi a ciyar da su, bi ma'ana sun nemi a yi musu bakonci. To ka san bako, babban bukatan bako shine ya samu abin da zai ci. Sauran inda zai kwanta, amma ba a samu ba, ko da waje ne za a dan kwanta. Amma idan ba a samu abin da aka ci ba kuma ba shi, to wannan kan ko da ma ka gyara mishi gado, ka yi mishi ka sa mishi fanka, ka kunna mishi AC, amma ya zo da yunwa ba komai, kasaran nan ba zai kwana ba. Sai sa babban bukatan bako shine abinci na farko kenan, sai an koshi tukun sannan za a yi maganan inda ya kamata a kwanta. Don haka sai aka yi amfani da kalmar neman abinci akan neman bakonci gidan da za su sauka.
A nan ga malaman tafsiri su yi magana dangane da bakonci da kuma muhimmancin karban bako, tare da dalilai da yawa da kuma iktiradat daban-daban irin waɗanda suka kawo suka ce, waɗannan mutane sun ki karban waɗannan bayin Allah bakonci. Annabi ya sifata su cewa mutane ne li'am, marowata, in ji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda sananin rowansu, abau sun ki karban waɗannan diyafa. Kuma karban bakonci yana daga cikin sunna na annabi sallallahu alaihi wasallam, bal wayansu malamai sun ce wajibi ne. Don me hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man kana yuminu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfahu, wanda duka yayi imani da Allah, yayi imani da ranar lahira, to ya girmama bakon shi. A cikin wata ruwaya, ja'izatuhu yawmun wa layla, farkon dare ran da ka samu bako na first day, abincin shi is very special. The last special abincin da za ka iya ka yi ka tarbe shi na ranar farko, wannan wajibi ne bisa kanka kai mai gida. Sannan annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa diyafatuhu salasatu ayyam, bakoncin da ake yi bako, adadin kwanakin da bako zai zamna gidanka kai shi bakonci shine kwana 3. Amma abin da ya zo bayan wannan manzo Allah ce fa huwa sadaka. Wato idan bako ya zo kwana 3 farko, yana da hakki bisa kan mai gida a canja mishi miya. Dole ne idan kuka aka yi a kara soye, in akwai wakashi a dan sa kadan. In rago ne akwai a gidan a dan yanka guda daga cikinsu, in kaji ne a je kasuwa a je a sayo. Wannan dole bako ne idan ya zo ranar kwana 3 farko. Sannan karban bako sifa ce na mu'minai. Sa'anin karban bako kuma tabi'a ce na bayin Allah mutanen kirki. Sannan karban bako abu ne da yake sa sababin albarka a cikin gida da zuri'a. Don haka mutanen jiya ‘yan da masu karamci, ko da hayi yake yi sai ya haye daki kuma ya sauke baki. To amma yanzu al'amarinmu ya sake, lamarinmu na da ban mamaki. Ababen da muke ginawa da yadda ma muke gine gidanmu, da ma ba su gida ma in sun mutu sun bar dakin baki, in mun zo rabawa ma mu kara da dakin baki ma mu raba. Hal ma a samu wayanda ke cewa kai za ku bar dakin baki, in sun zo wa zai ta ba su abinci, mai duban su ya mutu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam mun shiga cikin wani hali wanda yake masani, mai sanani kwarai da gaske, lokacin da muka yi wasi da al'amarin baki. Duk gidan da akwai magidanci wanda ya mai da gidansa wuri ne na tarbin baki, to Allah madaukakin sarki ba zai fitar da gidan ba, rayuwan shi da kuma bayan mutuwan shi, sai dai idan sun fitar da aikin da ubansu ya bar musu. Wayansu malamai suka ce harkan karban baki ba wajibi ba ne, kuma shine kalbin jamhur, abu ne da yake an so amma ba a tilasta ma mutum ba. Wannan shine kaulin Imam Malik da Abu Hanifa da kuma Shafi'i, suka ce amma yana daga cikin makarimul akhlaq, yana daga cikin manya-manyan tabi'o'i wanda ya kamata mutumin kirki duka ya zamo yana da irin wannan sifa. Ba idan ka ga baki sai ka ɗama fuska, ka ɓata rai, in ka zo an ce ba ko kai idonka ya sake. Wannan ba tabi'a ce ta mutanen kirki ba, bal yana daga cikin sunnan mutanen kirki, suka yi wakafi ne ma, dakuna suke ginawa, sannan kuma su yi will, su ce wannan an yi shi ne saboda baki kawai. Duk bakon da ya zo ya samu wurin da zai kwanta, a mika mai ruwan da zai yi wanka da shi, sannan a yi kokarin bashi kalaci, gari ya waye ya san inda dare mishi. Kula da irin waɗannan ababa shi ke sa al'umma, gida ya yi albarka, ‘ya'ya su yi albarka, a rayu a cikin gida cikin rufin asiri. Amma wasi da irin waɗannan ababa
shine abin da ke kawo hasari kwarai da gaske. Iyayenmu Allah ya saka musu da alheri, sai ka tashi cikin gidanku daki uku hudu biyar an ajiye wai saboda baki, sai ka ga wani mutum yana hayi ne a cikin gida amma kuma ya haye daki kuma wai saboda sauke baki. Amma wannan abu duka mu rabu da shi, Allah ya kiyaye mu. Imam Fakhruddin Razi ya yi tattauna wa'insu mas'aloli nan kamar haka. Musa alaihi salatu wassalam a cikin wannan wuri shi da Hadar yana annabin Allah mursali tare da wannan babban waliyi ko ba annabi kamar yadda suke fada. Wani irin yunwa ya dame su da abin sai ya kai su sun je neman abinci. A karkashin wannan Imam Qurtubi ya ce ya halatta ma mutumin da yunwa ya dame shi ya kai mai matukan da bai iya daurewa ya je ya nemi abinci ya roka a bashi, babu laifi. Ya ce ya halatta saboda wannan aya na halaccin in mutum na tafiya bakwanci ya zamo bai da abinci ya halatta ya roka a bashi, domin ga annabin Allah Musa tare da wannan bawan Allah Salihi sun je suna neman abinci a wurin mutanen garin. To amma wannan bai zama zari'a ba ga mutanen da kullum sai su kulla ma kansu tafiya, domin ana jin tausayin matafiyi idan kudin shi ya kare a hanya, an jima da kun kare sallah sai ka ji ya tashi ya saya, ni ba ko ne an sata kudi na station kaza kaza kaza. Idan an bashi gobe ka ganshi wani masallacin, ni ba ko ne ai mini kaza kaza kaza. In an bashi jibi ka gancan masallacin, in an bashi gobe ka ganshi wannan kawai, in an bashi jibi. Ya zama ma wa'ensu sana'a. To wannan haramun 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 haramun. Na farko kariya haramun ne. Na biyu shi ne da addini ta inda bai halatta ba. Na uku wannan tabi'a ya zama sababin da zai sa ran da mai gaskiya ya zo kowa ya fita sha'ani shi. Don yanzu ka tashi cikin wani masallaci ka ce kai bako ne, kai na tafiya abu kaza ya same ka, kowa kallon ka yake yi ya kama hanya. Sai dai kada wani wanda duk zai baka zai dai baka dene, ba don ya yarda da abin da kake faɗi ba. Don me? Saboda masu wannan tabi'a sun yawa a cikin al'umma, hal an wayi gari ya zama ma wa'insu sana'a. Saboda shi sai kowa ya wasi da wannan sifa na taimakon baki wahasatan a lokacin da suke cikin sananin bukata. Idan mun karanta suratul Qasas, Musa ya je bakonci Madiyana, amma a wurin duk yunwan da yake jin shi, duk wahalan da ya sha, bai je neman abinci wurin kowa ba. Amma wannan lokacin gashi nan ba a je ko ina ba, cikin kwana daya kawai sun je suna neman abinci, hal abin ya kai su suna tambayan kowa ma, ko wanda ma zai ba su, kuma da ba a ba su ba aka je aka gina wani gano. Annabi Musa ma sai da ya hushi, wayannan mutane marowata ‘yan kaza ka zanga, su kuma za ka zo ka yi ma aiki fire. Menene sababi da ya tafi Madiyana ya gudu da kafa, tafiyan gudun da ba sassauci a ciki, kuma ya tafi ya je ya tadda wa'yansu cikin bayin Allah ya taimaka musu, amma ya kasa ce musu yunwa yake. Komawa ya kawai ya kai kara wurin Allah. Suratul Qasas yana cewa falamma tawajjaha tilka adiyan qala asa rabbi yahdiyani sawa'a as-sabil walamma warada ma'a madyana wajada alayhi ummatan minan nasi yaskun ووجد من دونهم امرأتان تزودان قال ما خطبكما قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء وأبونا شيء كبير فسقى لهما ثم تولى إلى الذل فقال ربي إني لما أنزلت إلي من خير فقير. النبي موسى عليه الصلاة والسلام da ya kai Madiyana ya je ya tadda wa'annan 'ya'yan mata guda biyu, ya taimaka musu, ya shayar da su ruwa da su da dabbobinsu, sai ya koma zuwa jikin wani itace ya samu inuwa ya zana.
gajiya ya ishe shi, yunwa ya ishe shi, kuma gashi ya shigo garin bai san kowa ba, kuma gashi ya dan taimake su. Ai da ya yiwu a lokacin ya ce to wallahi ko dai kuka je gaba kun dan sabo min wani abu, ina komawa ya ce rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Ubangiji, irin alherin da ka saukan mini dukan nan, yanzu dai ina cikin bukata. Ya kai karan yunwansa da sananin bukatan neman yadda zai da makwanci a gun Allah madaukakin sarki. Nan take Allah ya turo miki ‘ya'yan matan nan na wannan bawan Allah salihi suka zo suka ce inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana. A wannan wuri annabi Musa bai tambayi kowa ba, addu'a kawai yayi. Amma a wannan wuri annabi Musa gashi ya je tare da ma Allah salihi suna tambayan abinci. Malamai suka ce wannan tafiya da annabi Musa ya yi tafiya ce ta hijira na ya gudu da imanin shi da hakidan shi. Tafiya ce saboda Allah, saboda haka Allah madaukakin sarki ya kula da kayan shi ba tare da ya mai da shi mai bukatuwa zuwa ga wani abu ba. Wannan shine kaulinsu na farko. Suka ce amma tafiyan nan tare da hadar tafiya ce da annabi Musa ya yi, an aike shi ya je ta'adiban lahu, an je a ladabtar da shi ne. Za a je a ladabtar da kai kuwa, to ai dole ji ta ba daɗi. Magana na biyu suka ce Musa alaihi salatu wassalam da ya je Madiyana shi kadai ne. Tun da shi kadai ne kuwa, yunwa ko yaya take zai iya jirewa, bai damu ba. Da abin ta mai sanani kuma Allah ya roki, ya rike mutuncinsa da matsayinsa, ya kame kansa ga barin roko. Amma wannan wurin ba shi kadai ba ne. Tunda ba shi kadai ba ne, yana yiwa shi ya yi daure yunwa, amma bai san malam ba ko malam na iya daurewa. Don haka ya ga kamar gara a je dai a roka, in ya so in an samu, in ya so su ci tare. Mai yiwuwa shi ya daure, amma abokin shi ba zai iya daurewa ba. Suka ce ba ku ga lokacin da yake tafiya da Yusha ya ce atina gada'ana lakad lakina in safarina haza nasaba. Ya ce lokacin nan saboda yana tare da Yusha, don tausayin Yusha yasa yake batun abinci, amma da shi kada ne da ba zai kula ba. Suka ce a nan ma saboda tausayin malam yasa ya magana abinci, don ya ga tun da suka taso yunwa ya ishe su, matukan yunwa, sun yi tafiya sun ga kasa da kyau, ba a ci komai ba, ba a sha ruwa ba, ba a yi komai ba. Don haka ya ga kamar gara a je a nemo. To amma wannan tawili na biyun gairu mustaqim, domin ba Musa kada ya je tambayan ba, su bin duka suka je tambaya, sai gwada bukatu su duka ne. Wayansu malaman tafsiri suka ce idan yunwa ya kai ga matsayin da in baka samu abinci ka ci ba zai kai ka zuwa ga haka, to ya zama dole yanzu ka ce ka roka. Matukan yunwa ya kai yunwa, ya kai matsayin da in baka samu abinci ba zai kai rayuwanka zuwa hallaka, to wanga lokaci zuwa ka roki dole ne. Akan wannan ne mai makamatul hariri ya yi wani baiti wanda wayansu malamai suka yi hushi kwarai akan baitin, kuma suna da gaskiya su yi hushi. Abinda suka fada akan wannan hushi nasu gaskiya ne. Wannan baiti nashi shine cewa ka je ka roka ko da an hana ka abinda ka roka ba aibi ba ne. Kamin kai Musa ma ya yi roko tare da hadar. To suka ce wannan istighfaf ne da makar nubuwa, wasa ne da matsayin annabci. To saboda haka ya kamata idan mutum zai yi magana da ya shafi daraja na wani ba annabe ko wani mutumin kirki, to ya san irin lafazin da ya kamata ya amfani da shi, tare da cewa sun ittifaki idan yunwa ya kai matsayin da ka halaka ka je ka roka. Wannan waka nashi da ya yi shi ne bisa kan
tsari na wake irin nashi, to amma ambaton sunan Musa da Hadar a cikin waka cewa ka je ka roka ko da an hana ka, hani ga wanda ya yi roko ba aibi ba ne, domin Musa da Hadar su ma sun roka an hana su. To saboda haka Imamu Qurtubi a cikin tafsirin shi da ya hakaito wannan hikaya na mai makama ya sananta mai la'aja tare da cewa ya mishi addu'a cewa Allah ya yafe mishi, ya ce amma wannan istighfaf ne na makamin nubuwa. Annabi Musa alaihi salatu wasalam tare da Hadar a nan ga Allah ya ce istatama alaha fa'abau an yudayyifu umma, sun ki karban bakoncinsu. Yudayyifu shine a karbi bakonci, saboda addaifu sunan bako ke, bako shine daif, sunan bako ke. Don haka sun ki karban bakoncin wa'annan bayin Allah, balle su ba su abinci, balle su ba su ruwa. Fa wajada fiha jidara, a cikin garin sai suka samu jidaran wani babban bango, shine aljidar. Jami'in shi akan ce da shi juduran, akan ce da shi kuma aljudur. Jami'in jidar shine judur, yakan zama kuma juduran, amma aljudur shine abinda alkur'ani ya yi amfani da shi a cikin hadisi. Malamai sun ce asalin shi shine gini ganuwa wanda yake fila mai tsayi kuma mai fadi. To amma wannan gida an gina ne ginin laka. Mai gidan da ya gina ya tone kasan ginin, ya sa wani taska ya ajiye, don ya ga alaman ajali ya yi kusa. Mutanen garin gaba daya ba amintacce a cikinsu, bai amince musu ba. Wayanda suka karban bako, idan ya bar dukiyan ga hannunsu, 'ya'yan shi za su salwanta. To saboda shi da ya tona rami sai ya sa abin ya gine. Tun da abin nasu ne, gidan nasu ne, wata rana insha Allahu idan sun girma, in ma sun je neman gyaran gidan ko wani tone su, abin zai kai. An ce wannan bawan Allah a garin shine kadai salihi. To kuma kaf suran mutanen garin bai amince musu ba. A lokacin da su Musa suka shigo ya riga ya mutu. To wannan jidar nashi shine suka gani ya karkace. Wayansu sun ce gini ne na laka, saboda shi yasa da ya dade alaman faduwa yana tare da shi, kamar yadda Nasi ya ce yuridu an yankadda, ya yi kusan an yankadda shine ya fadi. Za mu gana bisa kan wannan luga. Fa'aqama, Hadar shi ya mike shi. To ta yaya ya mike? Akwai kira'an da ya ce fahadamahu, sai ya rusar da shi, sa'an nan kuma ya fara ginawa, bi ma'ana ya rushe ganuwan ya gina shi sabuwa. Akwai kira'an da suka ce fa'aqama, sai ya mike, ya ba da hannu ne haka kawai ya yi ishara zuwa ga bango, sai bangon ya komo sai yadda ya kamata ya tsaya. Ji Imamu Qurtubi ya ce wannan ya fi dacewa da mu'jizan annabawa, ya fi dacewa da makamin karamin waliyai. A wannan wuri Qurtubi ya tsaya ya yi ta hakaito hikayoyi na labarin karamomin waliyai a cikin tafsirin shi, wanda a cikin bayanin shi ya karkata cewa annabi ne, ya fi zafin wannan ra'ayi. Amma daga ya kai irin wannan wuri kuma ya ce ya fi dacewa da makamin karaman annabawa, bal ya fi dacewa da karaman waliyai. Sai ya ce idan mun sauko da ra'ayi kasa muka kai waliyi. Sannan kuma sai gangaro kuma ya yi ta bayani karamomi irin na waliyai, kuma ya tabbatar da cewa Hidir da Ilyas ba su gushe ba halwa yau suna da rai, saboda ana haduwa da su. A nan kuma sai ya rusa sofon maganan zabin annabci, ya ce idan da saura
da akwai annabi bayan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, don haka ba annabi ba. Nan Allah ya ce fa wajada fiha jidaran yuridu an yankadda fa akama. Suka samu wannan gida yuridu, bangon na son ya fadi, kalman irada an jingina irada zuwa ga bango, alhalin abin da ke da irada son yayi ko son kar yayi shine abin da ke da hankali, ba abin da ya zama jimad ba. Abu ya zama jimad, ya zama hall, shi bai so kuma bai ki. Bango na son abu ko bai so, bango bai son komai, sannan ko bai kin komai, don shi cewa bangon na son ya fadi. A nan ga wayansu malamai suka ce isti'ara ce, wato bangon ya karkace zai fadi, amma tun da bai riga ya fadi ba, ya yi balaka, to lalle kuwa ba gyara ba za shi ya fadi ne, kamar shi da kanshi ke son faduwa, amma bango bai da irada a ganin su. Wannan wurin wayansu malamai suka ce wannan hujja ce kati'an da ke gwada akwai majazi a cikin alkur'ani. Kalmar majazi shine a faɗi wani abu zahiri amma ba a nufin abin hakikatan. Misali, idan na ce hannu, wanda ke kallo na yi haka, wanga abin ga shine hannu, gaba ne a cikin jikin mutum shine hannu. Amma yayin da na ce maka wani yana cikin, don Allah ka sa mishi hannu, halwa yau na ce hannu, amma wannan hannu ka sa ma wani hannu ba na nufin cewa ka doki hannunka ka sa bayan shi ko kan shi ko ka dake shi ko ka jawo shi, ba wannan hannun nake nufi ba, abinda nake nufi ka taimaka mishi. Sai sa idan na ce hannu, yayin da na ce hannu ina nufin gaba da ke jikin mutum, ko kuma in na ce hannu ina nufin taimakawa. Yasa lokacin da kake magana, siyakin abin da kake fadi shi zai bari a fassara hannun da kake nufi. Idan na ce wani na cikin matsala a sa mai hannu, automatically duk wanda ke jin Hausa ya san hannun da nake fadi. In dai ba yau ne mai shi ya fara koyon Hausa, ka ce mai wanga sunan shi ido, wanga kunni, wanga hannu, wanga gashi, wanga kafa, wanga kaza, to shi yanzu yana koyon sunan gabobi, sai sa da kayi magana hannu hankalin shi duka zai koma zuwa ga wannan wuri, don haka aka ce a sa hannu ba zai gane abin da ake nufi ba. To suka ce wannan ishara ce cewa akwai majazi a cikin alkur'ani, wannan zai ba su dama kuma yayin da alkur'ani ya ambaci waɗansu sifofi wanda yake ‘ya'yan Adamu ko halitta suna da shi, ya jingina wa Allah madaukakin sarki, lokacin sai a fassara shi cewa ba a zahirin abin ake nufi ba. Idan aka ce ido, ana nufin ganin da kanshi amma ba kwayan ido ba, domin Allah ba gangan jiki ba ne, balle zama yana da gabobi. In aka ce yadullahi, hannun Allah fauka aidihim, bisa kan hannunsu, bi ma'ana taimakon Allah madaukakin sarki, baya nufin gaba ja irin wanda halitta suke yi. Misali irin waɗannan, wayansu malamai suka ce wannan aya baya kafa hujja akan majazi. Bango na son faduwa, bango yana da irada, yana so, yana ki, in ji su. Suka ce abubuwa da yawa a cikin alkur'ani Allah ya jingina musu irada. Daga cikin ayoyi, wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahu. Komai da ka gani, komai yana yin tasbihi, kai ne baka fahimta. Sai sa bango ma yana da irada, yana so abu, yana kin wani abu, yana zikrin Allah, kai ne baka ji. Kuka ce alkur'ani yana cewa wa inna minal hijarati lama yatafajjaru minhu al-anhar, wannan kana gani. Akwai wasu dusi kana ganin ruwa na bubbugowa,
amma wa inna minha lama yashakkaku fa yarju minhu alma wa inna minha lama yahbitu min khashyatillah. Daga cikin duwatsu akwai wanda yake nigewa ya narke ya zama kura min khashyatillah don tsoron Allah. Ashe abu jimad ne, dusi ne, amma ya narke saboda tsoron Allah. Suka ce Qur'ani yana cewa law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian. Da wannan Qur'ani kan dusi aka sauka, da ka same shi khashi'an, wanda yake mai kaskantar da kansa ga Allah madaukakin sarki, har sassagewa ma zai yi saboda nauyin abin da yake ciki. Sa'an nan suka ce a cikin hadisin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce akwai wata dusi a Makka, lokacin da nake tafiya ga idan ya ganni yana gaishe ni, yana ce da shi assalamu alaika ya Rasulallah, assalamu alaika ya Nabiyallah. Manzon Allah ya ce na san wannan dusin, yanzu ma na san shi, na wurin shi ya gaishe ni da shi muna gaisawa. Suka ce gashi dusi ne amma yana sallama, bi ma'ana ya san manzon Allah, hal yana so annabi kuma yana gaida shi. Suka ce jabalin Uhud, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan dusi yuhibbuna wa nuhibbuhu, wannan dusi yana son mu, mu ma muna son shi, in ji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sun ce ka gani jimadin, ashe shi ma yana son wani. Sa'an nan suka ce wata rana annabi sallallahu alaihi wasallam wai ashe lokaci na ma ya kare. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan lokaci kamar yana daukan mu da zafi fa. Karfe 9 ya buga, lokacin mu da baki ya kai, yanzu nake jin motsin ladani. Allahu akbar. Ala hayyi hal, suka ce wai dusin Uhudu, manzo Allah yana kai wata rana ta girgiza, manzo Allah ya ce da ta uskun ki kawaici, sai ta saya chip, ya ce fa inna fawkaki nabi wa siddiq wa shahidaini ko wa shahidaini. Bisa kanki akwai annabi da siddiki, sai dina Abubakar kenan, da kuma wayanda za su yi shahada biyu, Umar da Usman. Sannan suka ce ku tutture na itace da aka yanka aka kawo cikin masallaci, manzo Allah yana hawa kai yana yin hutuba. Yayin da sahabbai suka gina ma annabi mimbari, suka fidda kututturen nan wannan wuri, haka ta yi ta kuka, kowa yana jin nisinta cikin garin Madina. Sai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya doki hannun shi, ya kanta, ya lallashe ta, ya ce hankuri, ki hankuri, idan kina so zan dasa ki a nan duniya, ki sake yin ƴaƴa da ƴaƴa ba hakki mutu, kuma har duniya ya tashi, ko kuma a dasa ki zama daga cikin itacen aljanna. Ta zabi itacen aljanna. Suka ce wa'annan ababa duka ishara ce da yake ba da cewa abu ko da jimadi ne, to shi ma yana so, yana fil, yana da irada. Don haka dangana irada zuwa ga aljidar, abin da yake bango, ba sabon abu ba ne a alkur'ani, kuma a tabi'a na rayuwar manzon Allah ya tabbatar mana dusi na gaishe shi. Odu ta yi sukun, ya ce dusi tana son shi. Ga wannan kututturen itacen dabino da aka yanka, amma da manzo Allah ya sauki kanta, sai da ta yi nishi, kowa ya ji karanta, da ya zo ya dibi hannu kuma ya lallashe ta. Shi yasa cewa wannan aya hujja ce da cewa akwai majazi na alkur'ani, gani suke wannan ba dalili ba ne. Lokaci ya tuke ni a hanya kwarai da gaske. Insha Allah gobe yuridu an yakadda fa akama. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت مولاها فنعم المولى ونعم النصير. ربنا تقبل منا الصلاة والصيام وأشرنا في زمرة خير الأنام. اللهم إنا مؤمنين وأمتنا مسلمين محسنين تائبين طاهرين لله رب العالمين، لا مبدلين ولا مغيرين ولا فاتنين ولا مفتونين، برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. Ni da ku Allah ya sa mu cikin waɗanda sun ji magana sai su zabi wanda yake mafi kyau su aikata.
muna da magabata, iyaye, yan uwa, masoya su a gidan gaskiya. Allah ka ji kan lahiransu. Ramadan Allah ka yassare mana mu yi shi da lashi, ka ba mu ladan da ke ciki, ka sa mu cikin bayinka waɗanda kake ‘yanta su gaban shiga wuta. Insha Allah kisan ya yi kusan karewa, in mun kare shi za mu je a guje-guje mu iya mu kare wannan sura a cikin wannan da yardar Allah. Ku bar girgiza kai kuna cewa ya yi zai yi wuya, ku dai ku yi hakuri, za mu takaita da yawa daga cikin maganganun da za mu faɗa. Wannan kisa saboda abin da take dunkule da shi yasa abin ya ja mu kusan mu wancan shekara muka shiga cikinta, shekaran ga mun doki daga ran yau mu kwana na 12 kenan. Abin da ya saura kamin kwana 4-5 shi insha Allah mun kare kisan nan da yardan Allah madaukakin sarki. Mu yi kisan Zulkarnaini, mun je a guje in so mu cika wannan sura. Barkacin da ke ciki Allah ya ba ni da ku. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha. Wa sallallahu wa sallim ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Walhamdulillahi rabbil alamin. وعليكم السلام. شو تجاني؟